A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yanzu nan zamu shiga hadisi na 60 cikin yardar Ubangiji. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hadisi sittuna. Hadisi na 60. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mun Allah su tabbata a gare shi ya ce, man la yarhamun nasa, wanda baya tausaya wa mutane, la yarhamuhullahu, Allah ma ba zai tausaya mashi ba, lalle Allah ba zai ji kanshi ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Wanda baya jin tausayin mutane, ma'ana wanda baya jin tausayin bayan Allah, to lalle shi ma Allah ba zai tausaya mashi ba. Dukkan al'amarinka Allah zai zare rahamar shi indai baka tausaya wa bayan shi. Saboda haka mu daure mu rinka yin tausayi. Tausayi ne abu ne mai kyau, halin manzon Allah ne. Nagode sosai. Kar a manta hadiya na wannan aiki shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daure a dinga yin salatin manzon Allah, shine hadiyan wannan hadisi da muke karantarwa. Ba yin mu bane, ba kuma mun ji zamu iya bane muka fara, ba kuma mu muka saka muka fara ba. Allah ne ya so mu sani, ya haɗa mu guri ɗaya har muke wannan karambani. Saboda haka sai mu ta gode mishi, mu ta alhamdulillah, kuma mu ta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Nagode sosai, nagode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah daga yau sai kuma ranar Asabar, dama mukan yi hutu Alhamis da Juma'a. Asabar sai mu ɗora zuwa Laraba in Allah ya sa yadda. To muna ban kwana, in mu mutu a yafe mana, a yi haƙuri. Nagode sosai.